Ukraine military media sun gargaɗi Iran cewa kada su kuskura su yi gangancin Farmakarsu. Idan kuma suka yi wannan gangancin na Farmakarsu, to su tabbatar da cewa ƙasar Ukraine za ta yi amfani da drone ɗinta mai tafiyar dogon zango zuwa cikin biranen ƙasar Iran. Wai yau Ukraine ce ke barazana ga ku sani ku manyan drone masu tafiyar dogon zango gare ku. Ƙasar Iran tana da manya-manyan mizali waɗanda za ta farmake ku da su, wanda za ta tarwatsa mafi yawancin facilities ɗinku a cikin ƙasar ku. Kusan mutanen Zelensky da shi sun daɗe suna cika baki kan Rasha, duk da irin azabar da suke gani ga Rasha, amma bakin su bai mutu ba. Irin wannan ne suke son su yi wannan guru ɗau'in ga ƙasar Iran bayan Abbas Arachi ya ce dole sai an bada ansa kan wannan harin da suka kai, dole sai an rama farmakin nan. Shi yasa suka fito suka yi wannan guru ɗau'in da barazana. Ƙasar Iran ba za ta ji wannan barazanar ba. Kafin mu ci gaba, ka danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Sannan ƙasar Iran sun ce suna tattaunawa da ƙasar Amerika a ƙasa wanda ana amfani da mediators ne a yan tsakiya a cikin wannan tattaunawa a wannan lokacin. Sannan suna tabbatar da ƙasar Amerika cewa idan ƙasar Amerika ta ƙoƙari ta ƙara dawowa a cikin wannan yakin, to za su ƙara buɗe shi fiye da suka buɗe shi a wannan lokacin. Wannan yakin zai kasance an ƙara expanding shi a cikin gabas tsakiya zuwa wasu nahiyoyi. Sannan jaridar New York Times ta ƙara hakaito mana cewa ƙasar Amerika suna son su yi amfani da dubban sojoji domin su yi farmakin ƙasa, domin su kwace nuclear site ɗin ƙasar Iran, sannan su kwashe uranium enrichment ɗin ƙasar Iran. Wanda Ministry of Oil ɗin ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa a tsakanin wannan yaƙi da ake yi ta ci ribar dala biliyan 18 sanadiyar man su da suka fitarwa a wannan lokacin. Wato yau ta zo ma Turkiya babu daɗi, wanda an farmaki jirginta a cikin yankin Strait of Hormuz, wanda sojojin Iran sun ce ba farmaki bane, kawai jirgin ne ya biyo ba tare da izini ba, ya tafi ya haɗu da mines irin bama-baman da sojojin RGC suke sawa a cikin ruwa. Sannan a dajjakin Bab al-Mandeb, sojojin Houthi sun farmaki drone in ƙasar Turkiya, wanda sun ce sun zargi wannan drone ƙasar Saudiya tana ƙoƙarin ta yi amfani da shi ne a kansu. Sannan kuma ta ƙara faɗa musu, sun biyo a ta yankin Odessa, a nan yankin da ke faɗa tsakanin Ukraine da ƙasar Rasha. A nan ma aka farmaki wani babban jirgin su cargo a yankin, wanda a ta yankin Odessa aka farmake shi. Ƙasar Ukraine sun ce ba su ne suka aikata haka ba, ƙasar Rasha ta farmaki wannan jirgin, kuma ƙasar Rasha har yanzu ba ta fito ta fitar wata sanarwa ta cewa ita ce ta aikata wannan al'amarin ko ba ita bace. Sa'annan Rasha ta ci kai farmaki a yankin Dnipropetrovsk, wanda tana amfani da jarampo ne a wannan lokacin. Ta farmaki wani industrial facility wanda wannan wani kamfani ne na ƙasar Ukraine. Wannan kuma Rasha ta ci kai farmaki a Sumy region, wanda ta farmaki wani warehouse na ƙasar Ukraine a cikin wani yanki da ake kira Kirolevet a cikin yankin Sumy region. Netanyahu fa yana nan yana ma Saudiya magiya cewa su yadda da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa, wanda wannan zai kasance a matsayin musaya ga ƙasar Amerika za ta bar su mallaki civilian nuclear program idan dai suka yadda cewa ƙasar Isra'ila ƙasa ce, domin su ci gaba da relationship ɗinsu tsakaninsu. Sun san cewa Saudiya a wannan yankin dai in dai ta yadda da Isra'ila a matsayin ƙasa, to Qatar, Kuwait da kuma yankin Jordan duk za su bi ta ne su mai da Isra'ila a matsayin ƙasa, kuma wannan abun zai yi matukar wahala. Sannan idan muka dawo cikin ƙasar Saudiya da ƙayan Houthis, ƴan Houthis sun fitar da sanarwa cewa sun kulle ma Saudiya Bab al-Mandeb gaba ɗaya. Duk lokacin da jirgin su zai yi yunkurin bi ta wannan wurin za su farmake shi ne. Kusan Saudiya suna fitar da musu kusan 70% a cikin yankin Bab al-Mandeb, kasancewar yankin Strait of Hormuz ya rade a rufe. Sai suka koma ta can gefen saboda suna da port a ta can gefen, suka ci gaba fitar da kashi 75 a ta can yankin. Yanzu ta ƙara rikice musu tsakanin su da ƴan Houthis, kuma ƴan Houthis sun ce muddin suka biyo da jirgin su a wannan yankin za su farmake shi. Wanda ya da ƙarshe gada kasance kana jin daɗin shirye-shiryen mu ba tare da ka danna mana alamar subscribe ba, kana idan na alamar ƙararrawa domin duk lokacin da muka aza sabon shirye-shiryen mu ka gani.